to a dai takaice wa'annan banin da biyu din sai ya zama da cewa wato an kuntata musu, to sai suka dinga ɗaukan wato abin sara suna sare dabino, sai su tsara dabino, sai mutum ya kama wurin kofar gidan sai ya jijjiga sai ya cire sai ya kama windo sai ya girgiza sai ya cire, ya sa haɓai sai kama taya su ya suka ce au to kuma kun ce ku ba a ɗan bazaranci ba makara, sai sa haɓai su haɗa wuta su ƙona dabino ma, to shi suka ɗan shi ne yahuda suka yi musu wani magana shi na ce wanda zai akarar da zai ta kawo yana islami ne rai a wani ashar ma zanantu ayyakar wazannu annahu mani a tuhum sunan min Allah. To anan Allah ya samar da wata gari da ake ce ma fai, ba ta kowa bane ta manzo Allah ne, shi sai annabi Muhammad ya kowa da dama haka ne. In ma mun dauko zahirin na dukiyar ne to ya fi kowa, domin wannan dukiyar ta wani yahuda gaba ɗaya nashi ba ya iya kai ba a zubar da jinin kowa ba. To a dai takaice wa'annan wannan birnin suka fice, sai Allah ta'ala sahabbai da suka kama su ma yanke da biyu suna rushe gida, suka gaya musu cewa ai ga kun ce ku ba ku aran bazanci ba ku kaza gashi kuna yi, sahabban suka ji kamar wani iri kamar cewa lallai fa wannan abin da suka yi ba daidai bane. Sai Allah ya ce a'a ma qadatun millinatin aw taraktum qa'imatan ala rusuli fa bi zikrillah, babu wata dabino da kuka bar ta a tushen ta ko kuka dade ta, wallahi izinin Allah ya abin da kuka yi ne kawai. To a dai takaice wannan sura tana da yawan bayani. Wancan Yahudawa an kore su, manzo Allah ya zama maka ta zama daidai, wato babu wani wato kafiri ko guda ɗaya a ciki. Allah madaukakin sarki ya kore mai wancan Yahudawa.